ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أول من عشرين دبيوغ واتن سفر باهجر من زال الله صلى الله عليه وسلم شكرا دبو دي بري حدود تلاتين دي تقوس أكراتو دي مكي تكين سورة الإنسان يوم مفارا فرقون سورة كينام بإذن الله تعالى wannan sura ce take kunshe da ayoyi 31 an ce mata suratul insan saboda ambaton al-insan da aka yi a farkon ayar da aya ta biyu shine ake ce mata suratul insan sannan ake mata suratul dahri halata al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura to za karanta mana aya ta farko da ta biyu mu ji بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم هل بدا على الإنسان حين من الكهف ربه شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج فالبعير Allah mai girma da baka ce hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura anan Allah ya fara da hal ata ala al-insani amma hal anan istifhamun taqriri manana tabbatarwa ne wa huwa bi ma'ana qad hal anan tazo da ma'anan qad yani qad ata ala al insani hirun min ad dahri haqiqa yazo mutum zamani ne tsawo hirun yani zaman min ad dahri na lokaci mai tsawo shi dan adam al insani lam yakun shay'an madhkuran bai kasance wani abin tunawa ba ai qad ata ala al insani mana jinsul insan kin zamanun shine hinun min ad dahri zaman akwai lokaci mai tsawo kana fihi mansiyan shi mutum ya kasance abin mantawa kuma har yanzu ghairu mawjud ba saman mai bane falam yakun adamu wa banuhu shay'an ma'rufa annabi adam bai kasance saman mai ba ƴaƴan shi ma ƴan adam kenan ba san su ba wala makhluqan wala madhkuran sannan abu na biyu kuma har yanzu ba halicce shi ba sannan kuma ma ba a ambata shi kwata kwata wala mazkuran li ahadin min al-khaliqati al-mutaqaddimin alai a lokacin mala'iku ma ba su san da cewa ba a halicce wani annabi adam ba a gurin aljanu ma ba su sani ba shine lam yakun shay'an madhkuran wa hadha ikhbarun yaqulu al-insanu fi badi al-khalqi ma'duman ghayra makhluq
mana farkon da Allah ya fara halitta an fara halitta malaiku aljannu dan adam kuma shi ba a san da labarin shi ba kaga ayar nan tana tabbatar mana abinda muka wuce a cikin suratul baqara da mu matattu ne ki karkashin fadin Allah mai girma da kuka kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un ya kuke kafircewa Allah kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata a farko kun kasance matattu bayan kun kasance matattu fa ahyaakum sai Allah ya rayar da ku ya kasance kun kasance cikin rayuwa ke to bayan muna rayuwa kuma summa yumitukum sai Allah kuma ya dauki rayukan mu summa yuhyikum sai kuma Allah ya dawo da mu cikin rayuwa rayuwa ta lahira ke summa ilayhi turja'un mun koma ga Allah kenan dindindin wa halata 'ala al-insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura ina Allah muka ce babu kai to idan babu kai to Allah shi yake da iko kuma ya samar da kai ke ba wannan kenan farkon suratul insan da kanshin suratul qiyama ina munasaban yake alam yakun nutfatan min mani yunna thumma kana 'alaqatan fa khalaqa fa sawwa faj'ala minhu az-zawjayni adh-dhakara wal untha usallati 'alaysa dhalika biqadirin 'ala an yuhyiya al-mauta to Allah shine ke da dama ya rayar da mamata tunda ba ma nan Allah mai girma da kuka ya samar da mu wannan ayan ta farko tana nuna maka cewa asali dan adam a farkon al'amari baya nan Allah ya samar da shi sai Allah yake cewa inna khalaqana al-insana lalle Allah ya halicci dan adam al-insan wa summi al-insanu insanan linasihi an ce mutum insan ne saboda mantuwar shi wa ma summi al-insanu illa linasihi wa lal qalbu illa annahu yataqallabu ana cewa mutum mutum saboda yana da mayawan mantuwa Allah ya siffata dan adam a farko baya nan Allah ya siffata dan adam da siffofi na moje karatun wajen siffofi 10 na dan adam Allah ya siffata shi da hasara wal asri innal insana lafi khusr sai istithna'i sai dai wasu bayan Allah musu ne ba sa cin hasara Allah ya siffata dan adam da rauni wa khuliqa al-insanu da'ifa Allah ya sanya dan adam da hadama innal insana khuliqa halu'a hadama wannan jinsi ne na dan adam yana da hadama sannan kuma har yanzu Allah mai girma da kuka ya siffata dan adam da gaggawa wa kana al-insanu ajula sannan Allah ya siffata dan adam da jahilci innahu kana zaluman kuma jahula dan adam zaluman mai yawan zalunci ne kuma jahula mai yawan jahilci wannan wani siffofi ne da Allah ya mana kace kace in dan adam ke to anan ma Allah ya sake nuna cewa dan adam tun ba babu shi inna khalaqana al-insana min nutfatin lalle Allah ya halicci dan adam daga dugo ruwa amshajin sannan kuma wanda yake akhlaqin ay min akhlaqi ma'ir rajuli wa ma'il mar'a haduwar ruwan namiji da ruwan mace idan sun hadu shine suke fitar da namiji da wannan Allah mai girma da kuka nan sai ya ce mutufa a surar da ta gabata kuma sai ya ce alam yaku mutufatan min maniyin a can sai aka fito da asalin sunan ruwan min maniyin yunna ashe mutum bai kasance asalin dugon ruwa bane nan mani da aka fitar da shi to in maniyin guda biyu suka hadu sai Allah mai girma da kuka ya kaddara dan adam ya faru shine ce Allah ya ce min maniyin na summa kana alaqatan zai zauna kwana 40 alaqa gudan jini
to sanan daga baya kuma zai zama kwana 40 gudan tsoka to bayan haka kuma sai zama kwana 120 sai abu samire to shi da Allah ya ce nabtalihi to wannan Allah yayi ne don ya jarabta dan adam yani nakhtabiruhu bitakalif Allah ya dora mai takalif yi kaza barka za yi kaza barka za ai muridin ikhtibaruhu inda takalif Allah ya kane dan ya dora mana takalif wani ya ci jaraba wani ya fadi da wannan ya ce suratul mulk Allah mai gima da kuka yace tabarakal ladhi bi yadihi al mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala anan kuma sai jumlatul ikhtibar din yace nabtalihi kawai dan Allah ya jarabta ni ya jarabta ka a ce kuma jaraba wannan ne ko yace ko jaraba na university ko jaraba na secondary school a nabtalihi wannan asalin jaraba ne na can kiyama to Allah sai ya gwada ni Allah ya gwada ka wane ne aikin shi fi kyau ba wane ne aikin shi fi yawa ba to wannan kenan muna cikin jarabawa ke da wannan sai kan ce jarabawan karshen natijan zai zama fariqun fil jannati ga wanda suka ci wanda suka fadi kuma wa fariqun fis sa'i wanda suka suna cikin wutan sa'i wanda suka fadi ke da wannan Allah ya nuna mana jarabawa a cikin rayuwa Allah bai gima da kuka ce wala nabul wannakum bi shay'in min al-khawf wal ju'i wa naqs min al-amwali wal anfus wal thamarat wa bashir as-sabirin kaga nan ibtila'i na cikin rayuwa ke amma nan ibtila'i Allah ya dora maka zaka iya ko ba zaka iya kai sallah kabar al-ghiba kabar an-namima to duk wannan suna daga cikin takalif sannan kuma da yawa cin abin da Allah ya baka fa amal insanu idza mabtalahu rabbuhu kawo shi ma abin da Allah ya baka babi ne na jarabawa fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani abin ka ba in Allah ya baka ma jarabawa ne don Allah ma ya hana ka jarabawa shi wa amma idza mabtalahu faqadara alayhi rizqahu to kaga ne shi ma duka ibtila'i ko ina ibtila'i kana da shi ibtila'i baka da shi ma ibtila'i to mutun in ya rasa Allah ya kuntata mai arzikin shi to in ya gagara cin jarabawa sai ya ce Allah ya wulakanta shi amma in ya yadda da kaddaran Allah ya gane cewa wannan kaddara ce da gurin Allah ba wai buhariya bace to ba wai 2016 bane a aka Allah mai gima da kuka ya kaddarta aka matse tattalin arzikin shikenan sai ka ci jarabawa ce to Allah ya halatta mu daga dugo ruwa faj'alnahu sai Allah ya sanya dan adam faj'alnahu wannan yana koma zuwa ga insan ke sami'an daga jikin wannan ruwa da ya zama gudan jini ya zama tsoka a gurin aka tsaga kunni a gurin aka tsaga ji kaga sai Allah ya ce faj'alnahu sami'an basira sai Allah ya sanya shi mai ji kuma Allah ya sanya shi mai gani kaga surorin nan guda uku da muka karanta duka Allah ya kaptare din wannan ni'ima ni'man ji ni'man gani a suratul mulk Allah mai gima da kuka yake mai yake cewa mai kul wallazi ansha'akum waja'ala lakum as-sam'a wal absara kaga as-sam'a dauke shine na farko wal absara gani shine na biyu a can an ƙara wal afidata qalilan ma tashkurun a suratu sajda summa sawahu wa nafakha fihi min ruhihi وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ da wannan kenan hikiman halitta mana ji da gani shine mu yi godiya ga Allah mai girma da kuka
kuma duka ayoyin sun Allah yana gabatar da ji akan gani a surori guda uku to sai dai gurare kadan shi ne ake gabatar da gani akan ji walau tara idil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna kaga nan an ce mun gani mun ji ربنا أبصرنا وسمعنا فرجينا نعمل صالحا إنا موقنون تقولون كنا هنا لما كمهمن تجي جدني أشكيب من الأبر سودا تدليل سو كاجي كادني تشيك هنا لما كحسابي أكوانا بقولنا الله ميجمع نقول كنونا ما نشوى للي نيمو ممن ذاتا بيمو إن السمع والبصر wal fuada kage da suke zuwa jere ke inna sama wal basara ji da gani da kuma zuciya kullu ulaika kana anhu mas'ula kage wannan shine jarabawan ke me ka gani da idanka me ka ji da kunnanka faja'allahu sami'an basira abin da kake ji da kunne ya bambanta imani alkhairi ko kuma sharri in ka sauri karatun qur'ani ko al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar wage ka ci nasara in ka sauri kide-kide ko kuma wani fili wani mawaki kake so sai ce mawaki man ba na kaza tsaban shirme kai mawakin gargajiya man ba na kaza to saboda jin daduwa wai saboda jin dadin shi da iyalan shi kaje ba shirman banza kawai to sai ce to shikenan sai wani ya sake kira shi ma man ba waka ta nawa waka ta kaza saboda jin dadin wa jin dadin shi da yayan shi wani kuma jin dadin shi da matar shi ba wannan ne aka ji dadi ko to mudan fada ba wani jin dadi anan kuma billahi alladhi sai kai na dama kan haka ana ce billahi alladhi sai kai na dama kan haka kawai ka ji waka shikenan to wani ka ga shi ya ji waka wai shine wai Allah ya maka albarka wani albarka zai ka sa waka wallahi wa ta albarkan nan sai dai ma Allah ya kwashi albarkan ma to ga wannan jarabawa ce ka ji waka waki ka ji to sai an tambaye ka gobe kiyama to sannan ganin ka shi ma za a tambaye ka da wannan Allah ya ce kul lil mu'minina yaghuddu min absarihim to ga ya mu'mini su gumsa ganinsu wa yahfazu furujahum sannan su dinga katangane farjinsu da wannan Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman tsari kamar yadda ba cin hadisin Shaykh ibn Humayt annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i ya Allah ka tsare daga sharrin ji na kaga sharrin ji shine dinga jiyo maka wani sabuwan da ba daidai ba Allahumma inni a'udhu bika min sharri sam'i wa min sharri basari ya Allah ka tsare daga sharrin gani ba sharrin gani shine kallato maka abinda Allah ya haramta amshajin nabitalini faj'allahu sami'an basira yanzu jarabawan ta fara daga gaban nan guda biyu ke ji gani da wannan Allah ya ce mu'minai ka ga musu ya rasulullah kullil mu'minina yaghuddu min absarihim ka ga mu'minai su dinga rumsa ganinsu sannan wa yahfazu furujahum gani yana tafiya da ji sannan gani kenan yana tafiya da me yana tafiya da farji sannan a cikin hadisin nan kuma ji yana tafiya da gani sannan yana tafiya da harshe Allahumma inna a'udhuka min sharri sam'i wa min sharri basari wa min sharri lisani wa min sharri qalbi sai wa min sharri mani mana farji ke kaga gabo mafi hadari ke na jikin mutum Allah mai gima da kuka ya sanya su to don nan kenan gani shi ma za a tambaye mu sosai akan shi don Allah mai gima da kuka ce mu'mine su rumsa ganin su mata ma haka su ma su rumsa ganin su to don nan sai kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal julus fi turqat jaraba ya ce wannan kuma sai an tambaye mu na hore ku da zaman hanya sai ya rasulullah gurin zaman mu kenan sai mun zauna
yace to in kun ce lalle sai kun zauna fa atu tariqa haqqahu ku ba ma hanya haƙinta yace to ya rasulullah me haƙin hanya sai yace na farko raddul basari rumsa gani to sharri shi din kuma in muka zauna a hanya nan hanya ce to sai dai mu zauna a nan muna fuskantar hanya karanci ka samu salihin da zai zauna a hanya sannan kuma sai juya mata baya an gane me nake faɗa kuwa karanci ka samu salihin da zai zauna a hanya kuma juya ma hanyar baya sai dai a zauna a fuskanci hanya to ina raddul basari sai wanda Allah yake so ke raddul basari yace wa kaful adha kamewa barin cutarwa kamewa barin cutarwa sannan wa raddus salami mai da sallama jarabawa ne ba ma sallama ina ka amsa wani wakil maka ce yawwa wal amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar da umarni da kyakkyawa da hana mummuna to ba ga wannan duka yana cikin jarabawa ne shin zan iya ci ko kuma ba zan ci ba to wannan aya ta biyu tana nuna mana yadda asalin halittar dan adam yake daga dugo ruwa to wannan sai yake nuna mun cewa ni ba kowa bane ke kamar da Allah ya gaya mana farko ni ba kowa bane kai ma ba kowa bane domin ka duba da daga dugo ruwa kake da wannan duk tunkawan da mutum zai yi awwaluhu nutfa awwaluhu nutfa farkon mutum nutfa sannan karshen shi kuma jifa karshen mutum nushi mana zaka samu tsutsotsi ne su cinye mutum to tsakanin nutfa da jifa mutum yana dauke da kashi kuma a cikin shi yanzu an ji ma an kashi gaba an gida kaga me zaka fitar to kai waye kenan kaga kenan kai ga gane hakikanin ka farkon ka nutfa karshen ka kuma sai dai a dauke ka sa ka turbaya to tsakankani ga kuma mutum yana dauke da fitsari da kashi a cikin shi to ni waye kenan ka gode sai karantar da ni tawadu kenan sannan har yanzu a cikin ayan nan ita ce bidayatul insan nihayan kuma shine Allah mai girma da kuka gaya mana qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un to sai Allah mai girma da kuka aya ta uku yace inna hadaynahu as-sabila lalle Allah ya shirar da mutum al-hidaya ta kasu kashi biyu akwai hidayatu irshadin yani huna hadaynahu yani bayyana wa awdahna lahu hidayatu irshadin bayani hakika Allah ya bayyana wa mutum ya shirar da shi as-sabila hanya ta farki to ta farkin kashi biyu ne akwai tariqul khairi akwai sabilul khairi sannan kuma akwai sabilul sharri kuma dukkan guda biyun nan Allah ya nuna dan adam karshen al'amari in ka bi hanyar alkhairi to ga ladanka in kuma ka bi hanyar sharri waliyahu billahi ga hukumar sannan kuma ko me Allah mai girma da kuka sai ya sanya akwai mabiyan shi yace imma shakiran wa imma kafura imma dan adam ya zama mai godiya ga Allah wa imma ya zama kafuran mai yawan butulci ga Allah to kaga kenan hidaya anan hidayatu irshad hidayatu irshad nuna hanya imma ka zabi dama imma ka yi hagu to anan Allah ya kawo shi imma shakiran da nasba mana imma an yakuna al-insanu shakiran mana sai aka share kana da ismu kana sai kawai aka bar me khabaru kana a gurin ki mana imma an yakuna al-insanu shakiran imma ka zama mai godiya da wannan Allah ke nema a wancan surorin guda biyu da muka wuce su suratu as-sajda da suratul insan da suratu suratul mulk duka Allah mai girma da kuka yana nan mana cewa lalle fa mu yi godiya ga Allah amma kuma masu godiyan yan kadan ne qalilan ma tashkurun yan kadan ne masu godiya ga Allah
to kai kenan in na kasance a cikin wannan masu godiya na ci jaraba ake in kuma ban kasance cikin masu godiya ba waliyahu billah na fadi da wanda Allah mai girma da kuka yi nemi lalle mu gode mai da cewa fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun hikiman haka ya kasance duk bayan sallah kake neman Allah ya sanya ka cikin masu godiya Allahumma inni ala zikrika wa shukrika kaga su din biyu da Allah ya ambata a can fazkuruni azkurkum washkuruni wala takfurun su biyu shine Allah sallallahu alaihi wasallam yake sake kaddamar da su Allahumma inni ala zikrika ya Allah ka taimaka min ka taimake ni akan godiya gare ka na biyu fa wa shukrika ka taimake ni akan godiya gare ka ambatanka da godiya gare ka wa husni ibadati da kikkiawan bauta gare ka inna hadaina usabila imma shakiran to in ka danne masu godiya ga Allah cikin jinsin annabawan Allah su ne ka samu Allah yake musu yabo sun kasance masu yawan godiya kamar annabi Ibrahim Allah ya kawo shi shakiran li anumihi ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim kamar annabi Nuhu alayhi salam shi kuma Allah ce zurriyatan man hamalna ma'a nuhin innahu kana 'abdan shakura ya kasance bawa ne mai yawan godiya ga Allah mai girma da kuka to in ma kafura ko kuma mai yawan butulci wanda yake bashi da godiya anan kufur shine kufurun ni'ima kufur na ni'ima mananan Allah ya raba mana mutane kashi biyu ke wanda yake mai godiya ga nimomin Allah to wannan na farko ke sannan kuma akwai wanda ya kasance ya butulce ma nimomin Allah to da wannan kenan mutum ya kasance butulce to sai kasance wannan butulcin bi iznillahi ta'ala shine mabudin shigan shi wahala ke wa iz ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum in kuka gode to shikenan sai Allah ya kara muku ni'ima kan ni'ima kaga nan shukur to duk shukur shine kuma me wala in kafartum in kun butulce in kun butulce to inna azabi la shadid lalle azabar Allah mai tsanani ce to kai kenan wanne za mu dauka ciki to lalle mu dauki layin godiya godiyan kuma tana kasancewa imma bil lisan imma da harshe tana kasancewa imma bil fi'l tana kasancewa da gangan jiki kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa afala akunu 'abdan shakura bazan kasance ba mai godiya mai yawan godiya ga Allah ba ba mai yawan godiya wanda ya kasance yake bautata ma Allah ta dalilin haka sai kasance yayi godiya ke to sannan kuma akwai godiya ta hanyar ciyarwa da abin da Allah ya baka duka wannan shi ma nau'i ne na godiya to wannan sai kasance fiqhul hayati wal ahkam wannan ayoyi suna karantar da mu al'amura daban-daban al'amarin farko shi dan adam bai kasance shay'an mazkura sannan na biyu Allah mai girma daukaka ya halicci dan adam daga turbaya baban mu kenan annabi adam sannan aka busa mai rai sannan kuma ta dalilin shi Allah yayi yawa da mu sannan har yanzu Allah mai girma daukaka ya dora mana wasu gabbai kuma yana tunatar da mu su ji da gani ta dalilin haka mutum zai iya gane gaskiya ya bita ya gane bata dan ne nisince ta sannan kuma har yanzu laysa al-muradu bi-shakiri wal-kafur man yashtaghilu bi-fi'li ash-shukr wa fi'li al-kufran ba wai kawai ka kasance ka gode ko kuma ka nisanci butulci ba a wa illa lam yatahaqqaq al-hasr al-mafhum min kalimati imma ay bal al-muradu min ash-shakir alladhi yakunu muqirran mu'tarifan bi-wujubi shukri khaliqihi alayhi wanda zai tabbatar da lalle Allah ya cancanta mai godiya wanda kuma ke nufi kafur alladhi la yuqirru bi wujudi shukri alayhi wanda baya itirafi da wajibin godiya ga Allah mai girma da kuka to Allah mai girma da kuka ya shirye da mu hanyar madaidaiciya wanda Allah ya ce wa hadainahu annajidain Allah ya shirye da dan adam hanya biyu akwai tariqul khairi da kuma tariqush sharri manan ka bi tariqul khairi
ka shirya ka zama sa'id kenan in kuma mutum ya bi tariqu sharri ya zama shaki mana imam mutum ya zama shaqiyyi wal yadh billah ko kuma ya zama sa'id don Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullun nasi yahudu fabayu nafsuhu ga mutane su dinga fita da safi wani zai sayar da kanshi ga Allah fa mu'tiquha wani kuma zai entaran shi daga wuta aumubikuha wani kuma zai halakar da kanshi kamar kenan akwai masu shiga rahma akwai masu fadawa cikin azaban Allah rasulullahi ta'ala yufiqana lima yuhibbu warda zamu dakata nan kenan subhanakallahu bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تهول به بيننا وبين معصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا ومتينا بأسمائنا وبصارنا وقوتنا ما أهيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك السلام عليكم ورحمة الله